da Allah ko abu bincika da ogani na kai ya kai gudu haka ai ya wuce mu wai ka kasa kamo shi na kamo shi mana aka riga mu zuwa bayan mun muna mutaka ko wuce mu ya wuce mu wannan kaɗan kiran daga cikin aikin Ansel Malta din shi saka gudun nan oh my god you they make me mad wani aiki sai Ansel Malta yake aiki kan sauke ya gida ya kuma hanya ya kamata ɗan zama miki abin shago sai na ɗan jikin shara na bala mai gadi yo da Allah ne zuwa ka sayo fanta ba na sai shi wallahi ɗarin kenan da Allah ka taimaka ai sori like is all about the money yeah give me money yo bismillah da wanda yake so aba ina ai kun fura da fanta ko fantan kawai ina shi kawai aba wani abu bane gashi ko ka so nake na fara sata duk shagon da na je a ce na shiga na fito ba tare da sun ganni ba na fake ma to dan samari za a taimaka maka mulmula ga ta lasa ya kai su uku in ka lasa ba za a ganka ba sannan yayin da ka shiga ka shagon ka san kaba wurin da dan tsanka kamar ga su uku ka shiga you don't baff who you serve who you help you don't baff who you serve aka ce in kura na maganin zawo ta yi wa kanta muna jin bacci amma mun ki mu je mu kwanta saura ka dan manta you rocking with the best mu muke ci mu koshi mu kurkura baki da fanta kayo who you help who you rap ina kuke lokacin da muke shiga keke na pet baba haka ko to ga boys da ko da suna ta kallon mu suka kisa mana taimako bulletproof to the hate steady we levitate up to summer on the track never had hey wo kuna gani na ne ibile burukuri mio X Factor abale wallahi lafiya kalau wallahi tallahi kin ga na buye wallahi Allah kisa tun da na gama ABU Kano sai na samu aikin banki shikenan wallahi ba na zama ba ma a gani na wallahi oh Allah sarki wala banki ka samu aiki kin ga banki a wallahi BBA a Zenith Bank a okay kuma wane ne ma dai congratulations yawa nan congratulations nan zariyar daga nan ma nake congratulations kuma kuma ya je tube mage gata budurwa ka ta mutu kandan to wallahi tallahi sana bita wallahi tallahi sana wada rijiya wallahi Allah sana wada wai budurwa ce ta mutu wai sai ba da rijiya kana ko da wallahi sana wada Allah da ya mada shikenan amma wallahi ko baya ba sai na wada wallahi ko baya ba sai na wada rijiyar nan wallahi ko baya maka ko kaga Hajji Abu ce ta gidan can wallahi wadannan yar iska ce wallahi kullun sai na ganta ta je gidan alajin baka da riga matan nan ni ban taba ganin mai wata har sigari ma fa tana sha wallahi har sigari ba wallahi ma har sigari fa take sha ranan nan ko
ina taɓa kana wani bige to dan uwarka ba su ci ka san me yasa ma bana damuwa wallahi duk abin da kake uwa ta ce take zuwa mata amma ba rana ce ina dawo yau ba sai da Allah ko a jejin nan faɗan goran uba gafara fa ai in jejin nan da zaki ma kawai ya gudu kan nazo wallahi Allah kwa uba yau ni gogin nan kuma kauraya kuma zan yi maganin su ɗan bura wallahi zan maganin su bro ba yau ai ni ga uku zan kama na gama zuwa zuwa ne dai kai mu Allah ka kace wa ya kace ka kuma ruwar uba a jejin nan fa wuya ni amana a rai da tsaron ruwar uba kaga wannan asuwa ke agun kaka ne gara tsaron ruwar muri an mutu da mu sai guduwa ya ne zoyi wa mu ta kauce dan kai wanda nake kace an kace dan nan da aka ce yi wannan makwata an a wuya na doro ta dan ni na sani da wai ka sa ai ce ka suka take ba za su iya ba wai shin ba kike kira ba wai a jejin fargore Allah kan mata kake kira sai da kudi ka dan kuma za kake kira sai da Allah ka san ba na gudu bar abokin gaba ni ko ba na gudu bar abokin yaki dan da na gudu gara na fadi Allah dan ko na fadi na biya dan da na gudu gara na fadi aradi gara mikiya take hange na gudu cinikin kare daga ba kare ba baba na kare ba sai dai doki na ansa na sake jin kira na ansa kino ganga alhaji ana nike kiska kawai Hello guys, ku sauri ku zo da Allah. Na ga ku gidan mu ba kowa yanzu dan takura ne tafi. Yau ba ku sauri ku shigo mana da kodin da Allah. Wallan guys. Kai. Ku sauri. On the beat. Oya shake body. Oya move body. Oya shake body. gida shaka iya mubi kawai muke so ka dauka ya mu bi kawai na dauka gida ya da sauka ba da ma tun da dauko gaban ta ba sun da kawai ka sauka ba sun da mu ko da ta ko in ga da ce sauka If you don't get money, hide your face. Akwai uban da ba. idan igigi tun da da gudarin ma oga bai da ba ai ka san tire yake ya maka ne na yi a rindir Allah ne Allah mai dawo Allah Kuma uban da wata ƙara kai ma wallahi akwai da kasha wani gaya ya zo zai sace ta. ku yadda wata layyar wai jari ke mai jaro dan mutuku yau ga Mun, zai yau ga kai ma za ta canja masa kai ma Allah mai yar ogan zaka sace akuyar ogan wallahi Allah mai san irin ta na zo a kasuwa ita nan a kasuwa irin wannan san wallahi dawo da ita wacce za mu layyar kai layyar ce ba ka so na yi kenan What?